barka dai. La lo gida yaro na ya mara to. Ya kasuwa. To yaron nan na kanin ka dan boko turo sako yau yace a tura mai kuɗi 25,000 makaranta. To kuɗin nan dai kala uku na. Da kuɗin hand out yace da kuɗin bugun penalty da na liki da na Raymond to hadare na abin ga ya dai ce 20,000 jika 250 to ni a ta mu illa mu yi hankuri mu bar mu Allah ko mi tun da ban yi boko ba kai ba no kudin nan dai kajiyar da suke 25,000 da na bugun penalty da na biriki da na laima insha Allah ka tuwo mai tura Allah yaro